Soyayya halitta ce, kai na gani na tantance. So ya kama ni ila abadin kina raina, ba ni dainawa kin ne daban cikin mata a hala. Ji na gani komai na rasa a bar minki, iyakar binciken da na yau na gane babu yake. Idan na ganki masu ma na kai silar sanki, to ki bani tallafin kaunar ki na sha kuzan warke. Ni ban da damuwa in har kika ce kina yi na masoyiyata. Zaka samu farin ciki mai ɗorewa dan gata, dan walwalar ka ce mafita ku fita a rayuwata. Na baka rakamata ka rike ka alkinta, na yi alƙawarin zama gurbin zama cikin zuciyata. Zan amsa buri guda ɗaya ke ce kuma kin gana kosa. So baya koyuwa a cikin rai gashi yayi nisa, kawai ina jiran lokaci zuciya na tarsasa. Na tabbatar niki juriya ta rashin ki ba na ɗaukanta. Samun lokaci gefen rafi maɗan zauna, ki ban zama ta so da na yau lasa da harshe na. Ki sa dafin da zai bi dukkanin gaɓoɓi na, ki bani dama a wurin ki ciko na burina. Ni na ya gama suwa samin ki ya haskaka min kalbina.